Jama'a masu kamun barkanmu da haka, barkanmu da sake saurara da ku a cikin tashar jakadan fasaha tare da ni Abdulbasit Musa, inda kamfanin Jobaman ya fitar da kamfanonuwa 100 da ya kamata ko kuma da ma'aikata suke jin daɗin aiki a cikin kamfanonuwan, wanda kamfanin Plexisap yana ɗaya daga cikin kamfanonuwan da ya shiga wannan layi. Kamfanin Plexisap kamfani ne da suke manhajoji da suke canja ayyukan makaranta, suke duka abin da ya shafi makaranta, wanda jakadan fasaha ya zo ita take ya zuwa babban reshen wannan kamfani da yake Abuja don ganin ya kamfanin yake, kuma mun zauna da ɗaya daga cikin ma'aikata don mu ji shin me kamfanin yake yi daban da ragowar kamfanonuwa da arewacin Najeriya da suke tasowa za su yi. Za mu so mu ji sunan malamai. Sunana Faisal. Shin kamar me ne matsayin ka? Matsayina shine product manager. Kasance manager da daga cikin abubuwan da muke sayarwa ke ko product a Hausance a wannan tambayin zai zanto irin kamar kaya, amma kuma product kaya ne, amma kasancewar yadda fasaha take, in ka ce product zai zanto da lallai sai abin da za a taba da hannu ba, service ne da to kamar me a ganin ka me kamfanin da yake daban da zanto ɗaya daga cikin kamfanin da mutane suke jin daɗin aiki? Kamfaninmu Plexisap abinda muke yi wanda nake tunanin cewa ya sha bamban da sauran kamfanin da suke harka na fasaha shi ne mun fuskanci shani ilimi, wanda kuma ilimi yana cikin sanadarin da ɗan adam ke nema. Rayuwa ba ta yiwuwa sai da shi, so duk abin da kake yi kaga ilimi yana da muhimmanci kwarai da gaske. To yanzu muna cikin duniyar da dole ko kana so ko baka so dole sai ka yi abu da fasaha, kimiyya da fasaha dole sai a shigo ciki. To wannan yana da daga cikin abin da ya samu da bari mu fuskanci wannan bangare na ilimi wanda ya shafi makarantu, ya shafi su kansu wanda suke kula da harkokin makarantu kansu kamar ministries ne misali. To kasancewar za ka iya gama kamar ɗaya daga cikin ko kuma jirin su kansa product da ke da su, wato kayayyakin da shi wannan kamfani yake samarwa? To zan yi magana akan wanda ni nake jagoranta, sunan shi Saf SMS. Shi product ne wanda makarantu ke amfani da shi daga mataki na sakandare zuwa ƙasa. Muna da wani wanda jami'a da kwalejin education da sauran suke amfani da shi, makarantun da suke gaba da sakandare wanda akwai su ma nasu, amma shi Saf SMS da sakandare da primary da kuma nursery duk suna amfani da shi. Shi abinda yake yana taimaka makarantu, maimakon kamar yadda ya maka yanzu ta kai lokacin da ko kana so ko baka so sai ka amfani da fasaha. Yawa yanzu kana Kano zan daga waya kira kan magana da kai, ba sai lalle sai mu haɗu da kai. Yawa ko wani abin da muke yanzu za ka yin shi da intanet zai ya ba mu damar cewa za mu yi wannan interview daga ko ina kake a duniya. Saboda haka muna mun yi wannan Saf SMS saboda ya taimaka wa makarantu ta sha'anin cikin da harkokin su gaba ɗaya. Saboda haka mun duba mun ga menene makarantu suke, suna ɗaukar ɗalibai, ana karantar da su, za a yi jarabawa, za a ba da sakamako, sannan kuma kaga wani abu da ya shafi ɗalibai kenan. Sannan in kai magana makarantar kwana, akwai sha'anin makwancin yara, abincinsu da store na inda ake ajiye kayayyakin da yara. Sannan kuma ɗabi'a mu ne cewar yaro idan yana makaranta da yayan shi za su ba shi kuɗin kashewa ya aji wurin wani, wanda mu lokacin mu kaga takarda ce za a rubuta, ka zo sai a rubuta a baka ne a cikin mu lokacin da muka yi to ba wani za a ba mu da kama ake to ka gani. To amma ka ga yawa to ni din mu lokacin mu saboda kada na gaba da musu bace sai mu je mu samu wani cikin ma'aikatan makaranta mu ce to ga naira ta 2000 ka aje, ina zo na shi naira 50 sai ya rubuta na shi naira 50. Kaga duk wannan abubuwa ne wanda mu muka ga to ta ya za mu sauƙaƙa wannan abubuwa. An fasaha ta sauƙaƙa yawwa idan to abin da yake wannan yana aje wannan
sauƙaƙa ma makaranta. To sannan kuma ita makarantar ka duba kaga kasuwanci tunda ana biyan kuɗi suna buƙatar kuɗi su tafiyar da harkokin makaranta, sannan kuma ana biyan albashin ma'aikata da sauransu. So akwai abin da ake cewa payroll. Wato kamar in ka shiga za ka ga irin customer relation management software da za ka ga ma'aikatu suna amfani da shi wajen ganin cewa duka wani abin da ya shafi jin daɗin ma'aikata. To kamar a cikin safa SMS akwai wannan da makaranta ya yi. Shi din ba shi abin kamar ya gaya maka mun duba mun ga su makarantu ne bukatar su. Shi ne ai ka kamata ba ka bukatar bayyana ne muke da ya bambanta mu da saura. Saboda haka me kuma mu ce to mu kamfani ne wanda muke harka ta fasaha kuma za mu iya mutu muna da ita da za mu iya mu sauƙaƙa kowane abu da ya shafi fasaha, amma sai muka fuskanci ilimi. Saboda haka makarantu suna da rawar takawa sosai babba, shi za mu fuskanci to su ya zama sauƙaƙa al'amuran su. Saboda haka abin da ya shafi ma'aikata shi ne abin da shi ma'aikaci zai shiga kamar malamin aji ba sai ya ɗauko rajista ba ko ya zo ya tafi ba da sauransu, yana da list ko shi zai duba ga shi waye zo waye bai zo da sauransu, ka gani. Sannan aka yi in ya bada jarabawa sakamakon kuma ya ɗauka takarda ya duka rubutu duk mun ba shi wannan damar ya shigar da shi. Sannan shi wannan program namu shi zai haɗa komi ya fitar da sakamako wanda a ƙarshen tam ba sai an zo an tafi rincin sakamako ba, zai iya turawa iyaye. So wasu za su samu nasu a waya, wasu za su duba email ɗinsu, wani ma mun ba shi damar. Wato irin ɗan kwanar da muke lokacin muna makaranta in baka kokari ba sai ka kai gida ba sai ka kokari cewa ba kai kokari ba yanzu ba ba mu report card ba wato kuma wannan to kaga yanzu wannan iyayen yara suna da damar su shiga masu gani tun kafin mata mun ya kare. Za su ga misali kaga ana yin CA na farko, misali a wasu makarantu ana yin CA kusan duk wata ba kan kaga a kowane mataki iyayen yara su iya shiga su ga oke ga abin da yaro na yi, ka gane. To in kuma ka ɗauka yanzu wannan tun da wannan sakamakon yana na aji ko da shekara nawa ne bayan yaro ya bar makaranta ana so a ga irin Allah ya kiyaye yawa to kaga wannan duk ko da makarantar ta tashi hawa ba sai an tafasa kaya ana abun nan ba, ka gane. Saboda sai ka ga daki guda ake ware a yawa to kaga yanzu wannan ma mu a namu dan akwai abin da ake cewa cloud, su wannan rubutun nasu ba a cikin kamfanin ba suke a yanar gizo. Kaga wannan ya ka sauki sosai. Kuma ka kamar idan gwamnati misali tana so ta tunda abu ne da ake ana da bulletin ka gwamnati za ta iya sanin cewa ɗalibai nawa ne a makaranta kaza ba sai an je ana ta kirga ba. Wanda wani sa'in ke zama ba a zama wani bai zo makaranta ba haka za a yi yawa to akwai abubuwa da yawa a cikin shi gaskiya wanda kuma abu ne wanda sai muna karɓar feedback daga mutane. Yawa wani abu da zai dan ƙara gyara abu da zai ƙara sauƙaƙa aikin makarantu da ɗalibai muna ƙoƙarin mu domin kawo wannan a ciki. To muka kalli yanzu akwai abin da ake ce e-learning. Shin a cikin wannan manhajar ta safa SMS akwai e-learning ko kuma sai a nan gaba? A'a, a cikin safa SMS ba. To amma kamar da safa SMS yake shi ma product ne, muna da wani kuma product na e-learning. To shi e-learning ɗin mu ma mun akwai me ake ce makwarkwarin da to kaga shi wannan akwai videos wanda yara za su iya koyan abu a aji ko su shiga yanar gizo su duba su koyi abubuwa sha'anin lissafi turanci da sauransu. Abu ne wanda muka yi shi mun duba tsarin karatu na Najeriya wanda kamar curriculum na yawa su kaga based on wannan ne aka yi wannan shi na saboda haka abubuwan da ke kan shi
abubuwa ne wanda makarantu suke karantarwa. Saboda kaga idan yanzu misali malami zai shigo aji ya ɗauki awa ɗaya yana ƙoƙarin yana sana surutu yawa, kaga in yaro na kallon wani abu da ya kama da cartoon ko wani abu da zai dan gwada mashi wato kamar a wasanci sai a wasan yawa. Yanzu kaga ina zaune da kai, idan kana ce ma yaro a wannan mutum ya sa ai yana sanye da hula kaza, a idan yaron na gaban ka yana ganin ka sai ya fi sauri. Idan zai dauke ni awa ɗaya bai ta da ci yawa kamar da ka kaga minti ɗaya ko minti biyu ya ishe shi tunda yana ganin ka bai gane cewa ya ga kai. To wannan shi ne, to muna da wani product shi ma wanda na ina ne Jongo. Wannan ba kamar Platanci wani ko don shi shugaban kamfanin ba Platanci ne shi sa gaskiya ba da masaniya ce wannan, saboda na gaya maka ni na jagorantar sabon SMS yau. Saboda shi ma sabon SMS yana da ma'anar shi da turanci. Me ma'anar sabon SMS din kaga S din ta farko simple, affordable, flexible, sai school management solution. To a wajen da flexible kuma sunan kamfanin ne. So ai ka ce sabon sai na kaya za a iya flexible, simple. Yawa, exactly. Saboda muna simple, affordable, flexible din muna so mu sauƙaƙa al'amura, shi ne simple da ta shigo a ciki. Sannan kuma muna duba abin da kowa zai yi amfani da shi, kaga na affordability ya shigo. So kuma ka ba da flexibility zaman cewa wani na kaza wani na to kaga duk ka shigo da su yadda kowa ne ya buƙata, kowa zaka ba shi buƙatun shi. To yanzu mu koma kan tsarin yadda ofis ɗin za ka ga yawanci ofisoshi na ma'aikata a Najeriya za ka ga in ka je aiki kai, amma a nan na ga akwai wajen da game za ka buga a yanda akwai inda ofis ne amma kuma in baka son zama a kan tebur akwai ɗan lounge haka da za ka zauna a kan kujera da aiki. Shin me ya ja hankalin ku irin wannan tsari? Wannan mun dan duba shi ɗan adam ne aiki. Suna na Faisal, sunan ka kuwa sunan bukatun ka da wannan adama misali. So mun duba mun ga cewa za mu ba wa ma'aikatan inda kowa zai yi aiki. Saboda haka wannan ba yana cikin dan nan ka je ka buga kira ko can ka je baka zauna kan kujera ba da sauransu. Yanzu ina iya in zauna a nan, zan iya in maka awa 2 a nan misali ba ji ba. Amma kila in na zauna a kujera da tebur da an yi su ne yadda aka saba gani a ofisoshi, inda bayana zai ciwo ko ka gane. Saboda haka yana da kyau, wani kuma zaka ga ɗabi'a shi zai iya zama wuri ɗaya misali yau wato, amma in ka bashi wannan damar ya dan zauna nan ya dan zauna can, amma yana tafiya da kayan shi tunda yanzu ka ga fasaha da wani dan ka gan shi wai ba da laptop ba ko a waya ba lallai shaki aiki yake. Wani yana buƙatan aiki saboda kaga aiki ne da ya shafi fasaha, kana neman wurin da za ka samu wannan natsuwa, ka samu kai tunani sosai da kyau. To kaga in ka dan matsa daga nan gida nan ka saba da nan wurin bai baka wannan damar, in ka matsa can wurin ya dan yi kama da ba, saboda ka ba sai ka fita cikin ofis ba. Wai za ka ga yau duk abin da kake buƙata mun amma ka kake ka dan zauna yawa duk kaga duk akwai wannan. Saboda ɗabi'a ɗan adam shi yasa shi ne jawo da to duk wani comfort da za mu ba ma'aikatan mu samu. Saboda haka shi yasa ka zaga kowa na da ba wanda za ka ga irin ayi wannan, wani ma za ka ga wannan kamar ba aiki yake ba, kamar an wanda cikin aiki ne. To Malam Faisal. To Malam. Jama'a duka a nan hira ta mu da ko tattauna mu ta kai da Faisal Sadiq wanda ɗaya ne daga cikin ma'aikatan kamfanin Flexisub a nan Abuja. Shin menene ya burge ka game da wannan kamfani, kuma me ka koya game da irin yadda suke tafiyar da al'amuransu? Kar ka manta ka danna subscribe button ka danna ƙararrawa don sanin me ka da fasaha yake samarwa a sati. Ni Abdulbasit Musa nake cewa a huta lafiya sai an ji. Thank you very much.